Tsakanin Sarki Alinu da Adam A Zango, waye ya fi wani iya hawa waƙar Mamin ɗin tausayi? a fim waye fi iyawa? Idan Alinuhu ne ku samun number 1, Lamba 1. idan Adam A Zango ne ku samun number 2. Saboda haka ku saurari na Adam A Zango. Na ɗau haƙuri sannan ba rauni a cikin raina. Zuciya ɗaya damƙe matar nan ta yayana. Sani haka shi ne daidai da mu a bayanina. Na sallama mai sona, yayana kenan. Saboda haka ku saurari na Alinu. Rabuwa da ke tana da zafi ki tallafa, maza maza so ki agaza, ban kwana nake miki sai wadara. Rabuwar masoya tana da zafi, wata wasaya junan mu tallafa, ban kwana nake wa juna sai wata rana.